Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashan mu mai albarka. A darasinmu na yau za mu koyi yadda mutum zai ɓoye online status nashi. Online status yana nufin mutum ko yana online ya hiding na kansa ya zama kaman baya online. Nufin ko da yana online WhatsApp nashi ba zai nuna yana online ba. Shine hide online status. A darasinmu na yau za mu koyi yadda mutum zai ɓoye online status nashi kenan. Ba za a gane yana online ko kuma baya online ba. Da farko za mu buɗe WhatsApp app namu, WhatsApp application namu. Idan muka buɗe WhatsApp application, ya shiga ke? Yawa. Za mu dubi kan wannan zane guda uku, za mu yi clicking a kai. Zai haɗa mu da wannan page ɗin. Sai mu yi clicking a kan settings namu. Idan muka buɗe settings namu, sai mu dube shi wannan abun sirri ne. Za mu same shi a cikin privacy and security. Sai mu yi clicking a kai. Idan muka yi clicking a kai, farko za mu fara dubawa daga farko gashi nan hide online status, sai kuma privacy da waɗansu abubuwa. Target namu a darasinmu na yau shine hide online status last seen. Last seen naka kenan. Duk wannan mutum ba zai gani ba. Mutum ba zai san yaushe kake online ba ko no. Yaushe kawo online, yaushe ka sauka, wannan duk ba zai nuna ba. Babu last seen kuma babu online. Sai dai kana nan, sai dai kama mutum magana ya mayar maka amsa. Amma mutum ba zai iya gane kana online ko kuma baka online ba. Wannan abun gefen sannan digon nan za mu taɓa mu ja shi gefe. Idan muka ja shi gefe haka, mun riga mun kunna hide online status. Mutum ba zai san kana online ko kuma baka online ba. Wannan shine settings ɗin. Wurin ka haka suka koma baya. Sai ka ci gaba da chatting naka da kuma wanda zaka mishi magana, sauran kuma wanda baka so ka mishi magana ka bar sa. Ba wanda zai san kana online ko kuma baka online. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, ka danna min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don saboda samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.